كله لله لا إله غير الله محمد رسول الله علي ولي الله زهراء قرة عيني لا حسين. بسم الله الرحمن الرحيم masu kallon mu assalamu alaikum a ci gaban shirin mu na filin daga gidan annabta wanda ni Alkazim M Sharif zan gabatar ayyukan da zamu lizimta a watan Ramadan a roto daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a wani sashi na hudubar sa ta watan Ramadan ya ku mutane duk wanda ya kuta da dabi'ar sa a wannan watan zai tsallake saradi a ranar da kafafu ke gocewa a kansa duk wanda ya sauka wa abin da damarsa ta mallaka na bawa ko baiwa to Allah zai sauka masa hisabinsa duk wanda ya kama shirinsa Allah zai kama fushinsa daga gare shi a ranar da zai gamu da shi duk wanda ya yanke zumuntarsa a cikinsa Allah zai yanke rahmarsa daga gare shi a ranar da zai gamu da shi duk wanda ya tadawo in sallah a cikinsa ta nafila Allah zai rubuta masa kubuta daga wuta duk wanda ya sallar farilla a cinsa Allah zai rubuta masa sallah 70 a wasu watannin da ba wannan ba duk wanda ya wata salati a gare ni Allah zai nauye ma'auninsa a ranar da ma'aunai ba su nauyi duk wanda ya karanta ayar alqur'ani a cinsa yana da kutankucin ladar wanda ya sauke alqur'ani a cikin wasu watannin da ba shi ba ya ku mutane kofofin aljanna a wannan watan abu da suke roki Allah kada ya rufe su akan ku suna kofofin wuta a kulle suke ku roki Allah ubangijinku kada ya bude su a kanku kuma su shedanu a daure suke ku roki ubangijinku kada ya dora su a kanku hamdu kulluhu lillahi la ilaha illa